Farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya na ci gaba da ɗagawa a dalilin rage adadin man da wasu ƙasashe suka yi ga albarkatun mai da suke fitarwa zuwa kasuwannin duniya da kuma takunkumin da ƙasar Amurka ta ƙaƙaba wa ƙasashen Iran da Venezuela. Ana sa rai a watan Yuni wakilan ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur za su yi zama inda za su duba yiwuwar ci gaba da rage adadin mai da suke fitarwa ko kuma akasin haka. Daga ƙarshe ra'ayin ƙasar Saudiya a matsayin wacce ta fi kowace ƙasa albarkatun mai ne zai yi tasiri. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gana da malaman addinin Musulunci a fadarsa inda malaman suka yi wa shugaban murnar sake zabensa da aka yi a wa'adin shugabanci karo na biyu. Kafin nan shugaban ya yi irin wannan ganawa da jagororin kungiyar addinin Kirista ta Najeriya inda su ma suka yi masa murnar sake lashe zaben da ya yi. Shugaban da shugabannin addinan guda biyu sun jaddada muhimmancin sauke nauyin shugabanci da ke kan shugabannin tare da kira da shugabannin addinan da su ba da gudunmuwa wurin karfafa zaman lafiya tsakanin al'ummar ƙasar da kuma gyaran tarbiyya. Majalisar Ministocin Ƙasashen Larabawa guda hudu ta yi zama na musamman a cibiyar ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Larabawan da ke birnin Tunis a ƙasar Tunisia, inda suka tattauna kan matsalolin da Iran ke haifarwa da kuma hanyoyin bullo musu. Ƙasashe mambobin wannan majalisa sun ƙunshi ƙasar Saudiya, Masar, Bahrain da kuma ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Hakanan majalisar ta tattauna ta yadda za a tunkari ƙasar Iran ta ɓangaren yadda take yada farfaganda ta kafafen yada labaru da kuma shishige cikin lamuran siyasar wasu ƙasashe. Kuma ana sa rai za a tattauna waɗannan batutuwa a babban zaman majalisar na ministocin kasashen larabawan da ke tafe. Wani bincike da aka gudanar a ƙasar Austria ya nuna cewa maharin da ya kashe musulmi 50 a ƙasar New Zealand na da alaƙa da wata ƙungiyar 'yan tsatsauran ra'ayin kishin farar fata a ƙasar. Bincike ya nuna cewa wani mai suna irin na maharin ya aika da tallafin kuɗi ga shugaban ƙungiyar a Austria mai suna Martin Sellner. Martin Sellner ya tabbatar a shafinsa na YouTube cewa ƙungiyarsa ta samu tallafin kuɗi a shekarar 2018 daga wani mai suna irin na maharin. Jami'an 'yan sanda a New Zealand sun ce suna nan suna gudanar da bincike a sassa daban-daban na ƙasar da ma sauran ƙasashen Turai duk dai akan harin. Hakanan shugaban Austria Sebastian Kurz ya ce suna duba yiwuwar rushe ƙungiyar ta masu ra'ayin fifita farar fata a ƙasar. Harin bom a wani wuri mai cike da hada-hada jama'a mai dauke da otal-otal da gine-gine da kuma gidajen abinci a birnin Mogadishu na kasar Somalia ya halaka akalla mutane 15. Babu wata kungiya da ta ce ita ta kai wannan harin, amma ana zargin kungiyar Al-Shabaab mai alaka da kungiyar Al-Qaida da hannu a cikin irin wannan hari. Kasantuwar cewa ta sha kitsa irin wannan harin a baya a kasar Somalia da kuma kasar Kenya mai makwabtaka da su. 'Yan sanda sun ce akwai yiwuwar adadin waɗanda harin ya shafa ya karu. Bayanai kuma sun nuna cewa an samu mata da yara cikin waɗanda harin ya da su, lamarin da ya sa jama'a ke tofin alatsi ne kan masu hannu a cikin wannan harin na rashin imani da tausayi.